Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake. La ilaha illallah duniya saurare. La ilaha illallah duniya saurare. Kura zane ba kuɗa ba Sale. Amma ni no da kura zale wuro ina na yau. Kanu kura zale yana biya na zale. Ina bude gido kata yau. Kura zale goro bude mino dima. Mai gida Alhaji Zume mai kaset. Mai gida Alhaji Zume mai kaset dari ko da yana biya na Zume. Yawwa nan ne shagon mai kati ko? Kwarai ko baba nan ne. Yawwa to yaro yayi alama albarka anan zan siya ko alama albarka ya dalla yawwa madalla yawwa yaro mai caji ba ni kati. Wani iri za a baka baba? MTN zaka ban yaro, yi maza dauko min. Na nawa? Na naira 100 nan zaka ban yaro. Kai maza ka dauko min. To baba gaji. Yawwa yaro da Allah faɗo min da guda mu mutane ne na ƙauye. Yawwa ban san turancin yan boko ba, faɗo min da guda in sa a waya na. Assalamu alaikum, ba ni waya na mana. To ga nan bari in dauko ma. Yawwa yaro faɗo min. Kai ka zo ka ringa biyan wa'annan tsofaffin ku zo ku yi ta surutu a nan wajen. A'a yaro kakka mun rishin kunya da Allah. Gafara ka bani guri da Allah. Kai yaushe ka zo iko sai Allah ina ma hindina. Can daga wannan naji ya dauke ta yayin nan layin da ita. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Yaro mai kati wallahi ban gan shi ba. Wallahi sai kun biya ni mahin dina yaro. Ya zan kafa mahin anan ku sace min. Allah sai kun biya ni. Ya hakuri baba. Wait baba. Me ke faruwa? Mashin dina anan na kafe ta aka dauke min mahin dina. He an biya ni. Sake shi baba. Ya hakuri. To zaka biya ne yaro? Tsaya baba. To zaka biya? Tsaya. To. Nawa ne? Naira 10,000 na sai mahin dina. He kun biya ni. To tsaya gashi baba gashi. To ina jin ka. To. 10,000 ne ko baba? To bari za a baka. To. A biya ni. To. Gashi baba gashi kai na biya. To kudin sun cika? To ni ba ma 10,000 bane damuwa na. Annan na kafa mahin dina da bakan leda a kulle naira miliyan 8 ne a cikin. Miliyan 8.